yakwa mu je a hankali yayi abin yi kiɗa ta kalar Hausa, waka ta kalar Hausa. A Musa buga mini gangata in gaida masoyana. A Musa buga mini gangana in gaida masoya. Aikin washi kai nai, kiɗan washi kai sai mu, waƙar washi kai sai mu, dan ita ce sana'a gona. Da sunan Allah mai girma, da baraka mai ikon komai. Allah kai babana, sannan kai ummina. Ka sa su akan sunnar aure suka haifan gashi kana girma. Ina ta batu don ba wai ba. Mai waka, mai waka. Kare na gudun da lan ka ji ka sha kunya lalle dan na taba zance ba wai ba. Jaki ya dauko mai nauyi ya ce tafiyar ba ta sauri don bai yi gamo da akala ba. Maganar ciki ce aikin banza, a fito sarari a faɗi ya fi. Ƙarya ta karewa boka ya nemi kuɗi ya sai ƙarya, ya nemi kuɗi ya sai zance. Sai ga mutuwa ta yi maryawa bai san haka zai iskewa ba. Kuma tanadi alkhairi ya fi shaidu ba shi zama hanyar daidai. Samari mai sana'a ya fi don mu daina zama yawon banza. Zaman banza shi ke sa yawon banza. Zaman banza shi ke sawa ai gulma. Zaman banza shi ke sawa ai ƙarya. Zaman banza shi ke sa sana'ar banza. Sata mu daina zaman banza. Sana'ar waka na rike a cikinta nake samun gaciya. Na sai 'yar rigata, na sai 'yar wandona, na sai takaunina, na haɗa ta da hullata. Ga agogo ɗan yayi gudun kar da bar na baya. Je ni gurin budurwata amma jikos ba na ƙarya. Sana'a ta yi min rana, wani ya raina ta, to ni ban raina ba. Waka ba sata ne ba, ba ci da addini ba, ba ci da ceto ne ba, ba cin yakin talaka ba, babu dan fara ko kwace, ba caca da rako sani, gargari ka ce na yi roko. Ni samsam ba na roko, in gaban ba za na bi karba ba dan hakan ba laifi ne ba. Ban zagin mai raina mawaka, sannan sana'ar sa ba zai raina ba. Kan aiki in har nai da marakun sanni ban san wasa. Aikin karke da nagarta, sam kar kai wasa. In ko kai wasa, kai ma za ka ga wasa. Na ji wayansu suna yin zance, wai jikas ya sare. Wayansu suna yin zance, wai jikas ya sare. In ce musu ban sare ba, ban sare ba, gaya musu ban sarewa. Tafiya da gwani daɗi ne kalma ce ta faɗar Hausawa. Duk matsayin ɗan sanda bai wuce karɓan cin hanci ba. Haka duk wani mai laifi ba za ya wuce ɗauri ba. 'Yan siyasar mu na yanzu su ba sa tsoron a kashe mu, su burin sha ba su kujera. Su je su Abuja su sha hutu, su bar ma nan ba ko tasi. Abun kunya ya faru ga sojoji na yin kwace. Immigration na yin barna, kwastam bai guji cin hanci ba. Ko a cikin fada na lura, dogarai suna nan zaune burinsa ba su sulalla. Ga 'yan rabano sun karba amma ba su yi aiki ba. In ka duba 'yan nefa ma sun karbi kuɗi da takarda ba su ba da wutan kirki ba. In ka je ka asibiti malam, likitoci na nan zaune ba za su lura da mai jinya ba, burinsa ba su sulalla. Malaman makarantar yanzu sansan ba sa koyarwa, sai yawan assignment shirme ba su damu da su lacca ba. Malaman addini na nan ba su damu da su addu'a ba, wai sai an ba su kuɗaɗe, abin bai yi kyawu ba. In har kaga jirgi na tafiya wallahi da inda ya dusa, tafiyar jirgi a sararin samaniya kun san ya wuce wasa. Kai mai sauraro na ji kana korafi akan muryata, amma ko so ɗaya ka gaza kai tsokaci akan hikimata.
kushe da hassada ga mai rabo wannan taki ne. Zancen banza an ɗauke kyan kuturu an bar shi da ransa.